Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Kannywood Abdulrazak Sultan kuma mai shirya fina-finai ya tabbatar da cewa ɗansa Aminu Abdulrazak Sultan ya kammala makarantar firamare. A hotunan da ya yada a shafukan sada zumunta an gansa tare da iyalansa yayin da suke taya dan nasu Aminu murnan kammala makarantar firamare a bikin yaye dalibai na makarantar. Aminu Abdulrazak Sultan ya kammala makarantar firamare ne a Imam Kwanar Ganduje. A sakon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ya taya dan nasa murnan gagarumin nasara da yayi. Yana cewa yau rana ce ta musamman, abin tunawa ga iyalanmu yayin da muke murnan kammala karatun ɗana Aminu Abdulrazak Sultan daga makarantar firamare a makarantar Imam Kwanar Ganduje. Taya murnan ɗana bisa wannan gagarumin nasara, aikinka, sadaukarwarka da jajircewanka sun jawo wannan matsayi kuma ina alfahari da kai sosai. Allah ya sa wannan muhimmanci ya ci gaba ya zama farkon babban nasara a tafiyarka ta ilimi da rayuwa. Ina yi maka fatan alheri nan gaba mai cike da imani, nagarta da damammakin marasa iyaka. Ci gaba da alfaharinmu. Taya murna Aminu Abdulrazak Sultan. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.